yana tafiya yanzu. Yawa ba shi ya kai a rufe yake. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa man tabi'i bi ihsan ila yawmiddin. Suna na Kabiru Bello Adamu, ɗan sanda da ke aiki a Police Academy Wudil. A jiya da rana na tsinkayi kaina ina kan hanyar tafiya zuwa Kebbi. Normal one ya tamu iyaka bindigaji din tamu ya. Domin sada zumunci da yan uwana da na baro wajen aiki da su shekarun baya. Ka faɗi ƙure su jiya. Domin sada zumunci akan yan uwana da na baro aiki gare su. Na gamu da ibtila'i akan hanya, na gamu da 'yan bindigar daji wanda a halin yanzu muna hannunsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon daidaita tsakaninmu da su. Mutanen da mun zauna su ba su da niyyar cutarwa a gare mu. Sun ba mu shawarwari kuma mu kanmu 'yan Najeriya ne, mun san duk abubuwan da yake faruwa a Najeriya nan. Muna mai ba su haƙuri akan su duba mana, su duba Allah, su tausaya mana. Muna da iyalai, muna da 'yan uwa. Wani abun ya zo ƙarshe su daidaita da 'yan uwanmu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci. Kai uban me za ka ce? Iyakacin magana. A ni ma bayani zan yi? Ba ka bayani to don uban. A'a to, salamu alaikum. Yan uwa, jiya ni ne Muntari Kano Tofa Local Government. Muntari shi. Saboda haka dan Allah yan uwa da abokan arzika a taimaka mana akan halin da muke ciki. To faɗi magana ka. Yawa a taimaka mana halin da muke ciki. Dan Allah dan Annabi mun shiga muna neman ɗauki gare ku ƴan uwa. Allah ya taimake ku. Kuma mutanen nan har ga Allah mun yi zaman lafiya da su sun mun yi tafiya sun taimake mu. Ka bari haka nan. Assalamu alaikum. Ni ne Ɗanladi wanda aka fi sani da Musa Rabiu Tofa a ƙaramar hukumar Tofa da Kano. Mun to daga sabuwar tashar rijiyar zaki zuwa birnin Kebbi. To akan hanyar mu ta zuwa birnin Kebbi, Allah ya gama mu da mun gamu da ibtila'i na yan fashin daji. To tsakani da Allah mun a yadda muke dai mu gaskiya suna kyautata mana kuma suna sauƙaƙa mana. Saboda haka ana kyautata ma? ubanka ka ce ba Afuwa. Wayo Allah, wayo Allah. A yi haƙuri dan Afuwa dan Allah, afuwa dan girman Allah, afuwa. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Afuwa dan girman Allah, afuwa. Dan Allah Afuwa, wayo Allah na. Dan Allah taimaka mana. wayo Allah. Yan uwa muna nema a taimake mu dan girman Allah, a taimake mu. A taimake mu dan girman Allah, a taimaka mana. Ƙara cewa kana cikin sauƙi, haka yanzu kana cikin sauƙi. Kure idanu. Taimaka mana. To shi ke bari a gaya musu. Kuna cikin sauƙi yanzu. An cire abin ne. An cire abin. Ba a cire shi.